أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وبعد. إن شاء الله أينزو زام تتونا أكن cikar shekarar Muhammadu Sunusi Lamido Sunusi 60 a duniya. Idan ba ku manta ba, Muhammadu Sunusi Lamido Sunusi shine sarkin Kano na 14 kuma shine tsohon shugaban CBN na Najeriya, sannan har ila yau shine khalifan Tijjaniya mai ci a yanzu haka. A wannan rana ta Asabar 31 ga watan 7 shekara ta 2021, khalifa ya cika shekara 60 a duniya. A yanzu haka khalifan yana nan cikin iyalansa yana murnar zagayowar haihuwarsa, inda wasu suka yi mai hidima da yawa, wasu suka yanka kek. A yanzu haka kafafen sadarwa duk hotunansa ya bazu, kowa yana taya khalifan murna. To insha Allah ta'ala za mu kawo muku bidiyon kek ɗin, sannan kuma za mu kawo muku hotunan khalifa da ya saki na murnar zagayowar haihuwarsa. Mun sani khalifa Muhammadu Sunusi yana da masoya da yawa, dan a yanzu haka in kawo Facebook, Instagram za ka yi ta ganin hotunan khalifa. To insha Allah ta'ala za mu kawo muku hotunan a cikin wannan bidiyon, sannan muna taya sarkin khalifan Tijjaniya Muhammadu Sunusi, muna taya shi murnar cika shekara 60 a duniya. Sannan kafin nan za mu yi mai addu'o'i, Allah ya ƙara shekaru masu albarka, Allah ya sa ya gama da iyayensa lafiya, tunda a yanzu haka hajiyarsa na nan da ranta. To Allah ya sa su rabu da hajiyarsa lafiya, amin summa amin. Sanin kowa ne a cikinmu khalifan Muhammadu Sunusi haƙiƙa mutum ne mai adalci kuma mai son gaskiya, don duk lokacin da ya zauna a mulki ba taɓa samunsa da wata matsala ta rashin gaskiya ba ko ta son zuciya. To shi yasa khalifan yake da masoya da yawa, shi yasa muka ga dole ya zama wajibi akan mu tsaya mu haɗa bidiyo domin mu taya shi murna, sannan kuma mai addu'o'i akan wannan cika shekara 60 a duniya. Idan ba mu manta ba, a baya-bayan nan khalifan babu wani abin da ya fi so a duniya irin ya ga ya mutu akan mulki. To sai dai Allah bai kaddara ba, amma duk da haka yanzu haka ya samu mulkin khalifa. A yanzu haka shine khalifan kujerar Tijjaniya, don wannan kujera ce babba mai matsayi da martaba a ƙasar al'ummar musulmi musamman na Najeriya. Don ban manta ba, mutane da yawa suna son wannan kujera, amma saboda jajircewarsa ya sa manyan shugabanni irin su Sheikh Man Lahir Bauchi suka ga ya dace a bashi wannan kujera saboda jajircewarsa da rikon gaskiyarsa. To dai Allah ya taya riko roƙon da za mu mai, sannan kuma Allah ya ka babban rabo, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Mun gode sosai da kallon